ku zo mu je ADC Investment. Masu sai da kayan waya da cajoji. Ai ga na zo me kuma na wani tsaki. Ni ba kai nake wasaki ba. Waya ta so uku nake canza mata screen. Screen guard gashi har yanzu ta faɗi ta fashe kuma ta taba min waya. Ina ga tun farko baki sai mai inganci bane. Me inganci? Kwarai kuwa. Ai ADC General Enterprise su ne waɗanda suka ƙure wajen lalabo mana kayan ƙale-ƙalen waya masu inganci, kama daga caza, MP3, rigar waya wato kwaba da kuma memory card. Babu irin nau'in da ba su da shi. Ya ma sunan wurin kace? ADC Investment and General Enterprise. Aiko yanzu zan hanzarta in je in samu ƙawata ta raka ni mu je ADC Investment. Yanzu zan ci. Sikirin gad akwai gasu kuma akwai sauki. Komai na siya zo daidai da zamani. Siyan ɗaiɗai ko sari muna san baki. Malam akwai kaya sannan akwai sauki. Ku zo mu je ADS farin cikin kowa. Ku zo mu je ADC Investment. Ga masu yin sari zuwa makwabtan jihohi sai su tuntuɓi manajan mu a lambar waya kamar haka. 0800 34 46 31 70 ko kuma 0800 29 12 33 33 ko kuma 0700 35 43 15 83 ko kuma 0700 65 53 55 77 ko kuma kai tsaye a kai ziyara a reshenmu da ke lamba 31 da 32 gidan Baba na Bego kan titin Bello Road da ke Kano. ko kuma kai tsaye shedikwatar mu da ke masallacin B-Line a kasuwar Sabon Gari da ke jihar Kano. Sai kun zo!